Assalamu alaikum jama'a masu bibiyan mu a shafin mu na YouTube ko kuma in ce tashar mu ta YouTube. Barkanmu da sake saduwa a cikin shirye-shiryen da muke gabatar muku. To a yau insha Allahu muna ɗauke muku da yadda zaka gyara wayarka idan bata nuna ma data yayin da ka kunna datar. Domin sau tari wasu suna mana complaining ɗin cewa ta yaya za su yi su gyara wayarsu. Gashi dai sun buɗe datai amma kuma datan baya fitowa a can saman network ɗin wayan. To insha Allahu yau za mu koya muku yadda za ku gyara wayan wato datan wayanku domin ya ci gaba da aiki. Ku biyo mu. Da farko dai kafin mu kai ga shiga cikin shirin, idan wannan shine zuwanka tashar mu na farko, da Allah ka yi ƙoƙari ka yi subscribing namu, sannan kuma ka taɓa alamar ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ku biyo mu domin ganin wannan shiri namu na yau. Da farko dai za ka shiga setting. Bari mu shiga setting. To akwai ɗan dakace mu. Mun shiga setting tana processing ne. To bari mu dawo baya saboda kun san harkar na'ura sai a hankali. Bari mu ƙara shiga setting. Yau to mun shiga setting. To anan idan zaka saita wayanka, kun ga wasu gashi za su buɗe shi, kun ga nan anan ƙasan nan kun ga akwai inda ta nuna min cellular data. To wannan cellular data ɗin idan ka danna shi za ka ga idan wayanka ka ga icon ɗin sama wanda yake nuna alamar datan ka ya buɗe a sama ka ga bai fito ba. To yadda za ka yi sai ka kashe datan tukunna. In ka kashe datan sai ka yo ƙasa, sai ka yo ƙasa, sai ka yo ƙasa, sai ka yo ƙasa. To idan ka yo ƙasa haka sai ka ƙara yin sama. To anan abinda ake so sai ka shiga nan more. Domin wayanka in ka ga tana nuna ma haka in ka kunna datan bai buɗewa, to alamar wayarka tana buƙatar ka saita mata wato access point. To yadda za ka ko ka saita access point ɗin nan shine idan ka shiga setting ɗin ta buɗe ma sai ka danna more. Ai kun ga kuka lura kuka yo ƙasa kuna karanta kun ga akwai inda aka rubuta more. To wannan more ɗin za ku danna. Bari mu danna more. To kun ga mun danna more. To nan inda aka rubuta cellular wato idan kuka yo ƙasa kuna ci gaba da karanta abun nan da ke screen ɗin da ke wato rubutun screen ɗin, za ku ga inda aka rubuta cellular network. To wannan cellular network ɗin shi za ku taɓa. Bari mu taɓa shi. To kun gani ta nuno man data roaming, ta nuno man access point name, ta nuno man network operator. Kun ga haka ma idan na danna cat 2 network ɗin nan shi ma the same haka za ta bani. Kun gani data roaming, connect to data service, data roaming, access point name sai network operator. To kowane daga cikinsu idan kana so ka saita shi sai ka shiga access point name. Idan SIM1 ne kake so to ka saita sai ka shiga. Idan SIM2 ne kake so sai ka shiga. To mu yanzu bari mu saita SIM1. To kun gani already ni ina da shi access point name ɗin. To amma bari in nuna muku yadda za ku saita naku. Idan ka ga nan idan ka shiga za ka ga nan ba za ta nuna maka wannan access point ɗin guda biyu ba. Can kai idan wayarka tana nuna ma waɗannan matsalolin na rashin buɗe data. To abinda za ka yi za ka ga ta sa ma ta nuna ma wannan plus ɗin.
in ta nuna ma wannan plus ɗin to nan zaka danna, bari mu danna shi mu ga abin da za ta bamu. Yawwa, to kun ga ta ce new access point name, in kana son ka shigar da wani access point name, access point, to abin da za ka yi a nan kun gan su access point name ɗin. Saboda haka kowane network da kuka sani, network service provider yana da irin tsarin shi na setting network. Amma mu yanzu bari mu yi amfani da tsari na MTN tukunna, tunda mafi yawanci Najeriya mun fi amfani da network tsari, wato network service network na MTN da kuma Zen sai Glo. To amma yau dai za mu yi na MTN, wala Allah wani karan za mu yi ƙoƙari mu kawo muku yadda za ka saita access point ɗinka na Airtel. Bari mu je ga na MTN ɗin yanzu. In ka tashi sai ka danna wannan name ɗin, kun ga ai daga sama ga nan inda aka rubuta name, to sai ka danna wannan name ɗin. Kun ga a ƙasan name ɗin nan an sa not set, ma'ana ba a saita shi ba, to sai ka danna name ɗin nan. Yawwa, to kaga ka danna name, ta nuna ma wani column da za ka yi rubutu. To a nan abin da za ka yi sai ka rubuta MTN Nigeria, MTN, sai ka ba da space, sai ka sa NG, kun ga Najeriya, sai ka danna OK, kun ga na danna OK. To kun gani nan ta bani MTN Najeriya, abinda na editing kenan. To nan sai in sanya, kun ga wajen APN ɗin nan, wato access point name, nan ma ta ce not set. Kun ga sai in sanya, wato sai in danna wannan APN ɗin. Kun gani nan ma ta sake bani column da na danna APN ɗin. To nan kuma abinda za ka sanya, sai ka sanya web dot gprs dot mtn Nigeria .net. To kun ga mun riga mun seta. To bari mu danna OK. Mun gama da wannan. Shine web.gprs.mtnnigeria.net. To idan kana so ka seta proxy ɗin nan, proxy address kenan, kamar in ce muku OK, to mu bar shi dai a proxy address ɗin. To shi wannan proxy address ɗin, su ma network providers suna da different nasu, kowane yana da abin nan nashi, proxy address nashi. Saboda haka shi proxy address na MTN shine 0 1 0 sai dot 1 9 9 sai dot 2 1 2 sai dot 0 0 2. To kun ga wannan shine proxy address na MTN. Bari mu yi clicking tunda mun gama sa shi. Sai proxy port. Shi ko proxy port bari mu danna shi ma, kun ga an sa not set, to bari mu danna shi ma. Shi kuma proxy port nasu shine 8 0 8 0, shine proxy port nasu. Bari mu danna. Kun ga za mu danna OK, bari mu danna OK. Username, bari mu danna username shi ma ga nan. Shine username ɗinsu a nan za ka sanya web. To shikenan sai ka sa OK. Nan ma password ɗinsu sai ka sanya web nan ma. Shikenan su ma sai ka danna OK. To bayan ka gama da wannan gaba ɗaya, ka gama duka saita waɗannan abubuwan. Saboda haka waɗannan abubuwan da kake gani, sauran nan abubuwan nan masu biyowa, kamar abin da ya shafi server, MMSC, sai MMS proxy da MMS port, sai MMC da MNC. Yawwa,
to su waɗannan duk zaka ƙyale su ne a haka. Sai wannan authentication type ɗin shi ma zaka iya canza shi. Bari mu canza shi, bari ya koma pap ko chap. Kun ga a nan authentication type sun nuna none, pap, chap, pap or chap. To wannan pap or chap ɗin shi za mu danna. To kun gani, saboda haka a nan shi kenan ka gama seta MTN wato MTN access point name ɗinka. Saboda haka duka waɗannan haka za ka bar su. Saboda haka idan wayarka ba ta nuna ma data, ko da ka kunna data a sama, ba ta nuna ma alamar data tana roaming. To yanzu kana gama saita wannan ɗin nan, sai ka danna waɗannan 'yan layukan guda uku da ke sama, kun gan su, ka za ta nuna ma save, discard, to sai ka yi saving. Kana yin saving shi kenan, bari mu yi saving. To kun gani ga access point name ɗin nan. To kana zuwa abin da za ka yi bayan ka gama saving ɗin shi, sai ka yi clicking ɗin shi a sama, shi kenan ka ga ya hau. To kana clicking ɗin shi, lahiya lau za ka ga datan ka ya buɗe available. Kamar misali haka, bari in jawo misali haka. Kun gani, bari in danna data. Kun gani? Kun gani alamar data ta buɗe kenan ko? To wannan shine taƙaitaccen bayanin da zamu yi muku a yau. Mun gode da kuke sauraron mu.